A yanzu fa ƙasashen Turai sun fara horar da fararen hula saboda yiwuwar ɓarkewar yaƙi, musamman saboda ganin yadda rikicin Rasha da Ukraine yake tsananin ƙara yin tsamari. Don a yanzu ƙasashe kamar Sweden da Jamus da kuma Finland sun fara raba wa mutanen ƙasar su wasu takardu wanda za su dinga koya musu yadda za su kare kansu idan an afkawa yaƙi, wanda yake ƙunshe da bayanai akan duk yadda za ka tsira da kare kanka idan yaƙin ya afku. Kaɗan daga cikin bayanan da suke ciki akwai kare kai daga harin iska, sannan kuma akwai yadda mutum zai tsira daga radiation, cire gida da abinci na tsawon awanni 72. Dama ita ƙasar Finland ma ta daɗe da gina dubban mafaka tun da daɗewa, kuma ta daɗe tana ƙara sabunta tsarikanta. A yanzu dai shugaban NATO wato shugaban gamayyar ƙasashen Turai kenan Europe ya buƙaci Turai ta shirya kanta ta fara shiga yanayin yaƙi, kamar su fara training kansu akan ko da yaƙi ya kasance kenan. Saboda ganin take-taken Trump ya ce a yanzu gaskiya ba za su dogara da Amurka ba, Amurka ba za ta iya kare Turai gaba ɗaya ba. Amma daga cikin ƙasashen da ba su mahimmanta wannan abun ba suna ganin kamar ba zai faru ba, akwai irin ƙasa kamar Portugal da kuma Birtaniya wato Ingila kenan. Amma masana daga cikinsu sun yi gargaɗin dole a gina a sabuwar al'adar kare kai da fahimtar hare-haren Grey Zone, kamar farfaganda da matsin lamba ta siyasa. Dole duk da wanda ya firgita sun yasa suke cikin wannan halin duka dai ɗan uwansu ne kafiri, ba mu da damuwa da shi, amma gaskiya dole in jinjina wa Putin ba, saboda ba ƙaramin jarumta yayi ba, a ce shi kaɗai ya gagari NATO. Gaskiya wannan to ko a yanzu ya mutu kusan burin shi na mulkan duniya ya wannan, tunda ya gagari Turai gaba ɗayanta. Amma shin me kuke tunani game da wannan tsarin nasu?